أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na saurari wani bidiyo ko wanda ɗaya daga cikin mabiya ɗarikar Tijjaniya da ke Bauchi mai suna Junaidu ya saki kuma ya yi maganganu a kan malaminmu Sheikh Tijjani Kuruntum Hafizahullah. Maganganu ne wanda suke cike da rashin nazari kafin furta su, da kuma wato neman suna da tsagiranci da rashin kunya. Wato da ya yi tunani da ma bai furta waɗannan lafuza ba ko waɗannan maganganu a matsayin gayyatar raddi ko wani abu makamancin haka. Saboda haka dai wannan short clip video da na yi na cikin minti biyu insha Allah bugun kirji ne da sako zuwa gare shi, idan har masail ɗin da ya tattauna kan maulidi cewa kaza kaza, kuma wai saboda bai zo a gari ba, waye waye malam Tijjani, wannan ba aiki ne na ilimi ba, waye waye ni na amshi saƙon gayyatan muƙabala ɗin. Ni na amsa insha Allah idan yana ganin cewa zai tadda ni masallacin da muke, to falilal hamdu, idan kuma mu za mu kai masa mu za mu zama ni zan zama baƙonsa, to wannan ma falilal hamdu. Amma dai ya sani malam Tijjani so Kuruntum na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Gamji ne bai fito ba sai da ya shirya, kuma kamar yadda ka faɗa cewa da ka ɗauka mutum ne adali, saboda wato baya magana akan abin da ya shafi bidiyoyinku, shi yasa har kai magana cewa ai tare ake zuwa a je ai ɗaurin aure, ai kaza ai kaza, ai musabaka, ai waye waye. To mu ɗauka ma musabaka taron auren waye waye bidiya kenan, hujjanku kenan ku. Idan kuna abu hujja ne na jahilai, mutum yana laifi idan aka yi masa magana aka masa inkari sai ce to ai kai ma kana yi, ko ai wane ma yana yi, kaga wannan kai aiki da ilimin ka ba, wannan hujja ne, wannan ilzamin kan wani irin ilzami ne wanda yake na ilzamul juhala. Walillahi alhamdu wal minna. A bari ya kai magana akan aqsamut tauhid, kai tahaddi akan wani malaminmu a Bauchi cewa in ya isa ya fito shirya, wanda shi ba da kai yake yi ba, ba da malamanka ba, ba da iyayenka ba, ka sani da kakanninka yake, har kai tahaddi kace munazaran satakuna bilughatil arabiyyati wa aywa. Abokina, ni da abokina muka dinga nemanka, Sheikh Ashiru Abdullahi Yahya Al-Allama, ƙarshe da ya kira ka yana kiranka sai ka gwada masa, kai fa wallahi in bai matsa ma ba, in ya matsa maka za ka haɗa shi da hukuma. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Haka aka yi, ka ce ya je shi ma ai maganganu ka faɗa, ya ji shi ma mumbarinsa ya yi magana in yana da ta cewa. Kaga wannan kana taro
match ne ko teku da yasa saboda neman suna da kuma tsageranci da kuma ƙarancin ilimi. Wannan shi yake sa mutum ya dinga alfahari yana jin shi wani ne. Kuma wama utitum min al-ilmi illa min illa qalila, dan abun da aka bayar din bai taka raya karya ba. Da wasu abubuwa dai wanda mu a nan Bauchi mun riga da mun san mun wuce ka, malaman mu sun wuce ka, in so kake yi ka zauna da su to sai dai fa kura ko kyanwa ta ji ta mutu da haushin kifi ba za ta kai zuwa gare ta ba. Mu dai mu ne daidai yinka insha Allah, kuma za ka ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da nasara a ga wanda ya daidai a ɗauka a ƙara masa. Zaka ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da nasara akan ƙarya. Mu da kai idan an yi zaman Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mai gaskiya nasara, kai al'umma su ma su fahimci gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta a ga wanda ya daidai a ɗauka a ƙara masa, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata. Maulidi bid'a ne, bid'a ne, bai da asali a cikin addini. Maulidi ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba. Mu ahlus sunnati wal jama'a, ko kace 'yan izala, ko kace wahabiya, ko ma mai kafara.